Kunne ya girma kaka. Kunne ya girma kaka. Kunne ya girma kaka. Ya girma kaka, ya girma kaka, kunne ya girma kaka, batun gaskiya zan nanata, zan faɗi da ƙarfin muryata, tsohon zamani ne maganata, shi yasa na ce kunne ya girma kaka cikar lissafi na. Shekaru masu yawa da suka yi shudewa, akwai wani bawan Allah mai suna Malam Isa. Malami ne fannin addini babu sa'insa, yana biyawa al'umma karatu kun ji halinsa. Yana da wani ɗalibi a kansa zan yi tsokaci, magana cikin azanci ita nake so in yi ku gane. San babatun abaici zan yi maganar da duk za a gane. Almajirin Malam Isa wataran ya zo gunsa, sai ce masa malam ni fa wata magana ce za na furta ta. Malam ya saurare shi sai ya faɗa masa ga manufarsa. Almajirin ya ce masa noma nake bidar farasa, ya bashi gunda zai noma don ci da iyalinsa. Malam ya bashi sannan ya ce da dukkanin iyalinsa, kada wani dana ya ce zai yi mai gori don ba wasa. Na bashi gonar sharuwa can ne zai noma ta, ba kyauta ya bashi ba ko kun gane. Ya girma kaka, ya ba sharo kafin zuwa gaba shine ya girma kaka. Ya samu na kansa sannan ya maida abin ne, kuma ya ki ya maida sharuwan, ya ki ya maida. Kunne ya girma kaka, bai ya kan ba kunji wai ya maganar ne, har bayan baburan wai shin ya zancen ne. Magada sun bukaci gonarsa maida ne, su kuma sun ce musu a'a wanga batuya ne, ga sabon launi. Kunne ya girma kaka, kunne ya girma kaka, kunne ya girma kaka. A takaice ba su ba wa magada, ya girma kaka. Sun shaida su ne suka gada, ya girma kaka. Sun ce tun shekaru 150 suka gada, ya girma kaka. Shekarun mai gonar raya har mutuwarsa, ya girma kaka. 132 shine iya gejinsa, ya girma kaka. Ya rayu tsayin 95 kan rasuwarsa, ya girma kaka. Rasuwarsa 37 san ba wasa, malam ka duba jumla 132. Malam ya girma kaka, malam bai 150 a kasba, ya girma kaka. Familin nan kariya so ka girba, ya girma kaka. Garin gaba ɗaya za na faɗo muku tarihinsa, da kafuwarsa har zuwa yanzu 55 bincika. An ba da gonar shekarar samuwarsa ku duba, kai da bayar da ita da kafuwar garin ku ji mafita. Shekara 50 da samun garin, da 5 lokacin akai kyauta. O'o sun ka danne ta, gaskiyar kuma sun ki furta ta, sun mance rabbu jallalla. Kunne ya girma kaka, kunne ya girma kaka, kunne ya girma kaka. Dangin almajiri sun kai kara cikin gari, magajin Malam Isa shi kuma na cikin gari. Dangin almajiri sun kai kara ga hakimi, shi magajin Malam Isa gashi can fadar mai gari. Mai gari ko kwa hakimi sai ku tara a wakar gaba, mai gari ko kwa hakimi akwai magana a wakar gaba. A wakar gaba mai gari ko kwa hakimi, ko kwa hakimi. Kunne ya girma kaka, kunne ya girma kaka, kunne ya girma kaka, kunne ya girma kaka.